Salamu alaikum a san salansi. Gwamnan goben Allah da billahi duk duniya yanzu Allah taimake kai ake yi. Duk duniya yanzu in ba zancen Barau Jibrin Maliya ba billahi la ilaha illa huwa sai dai zagin wa'ancan kuma shine dai akan gaban mu shine yake mana trending a jihar Kano. Ranka dade. Korafi na kawo ranka dade. Yan nan hayin magaga da yan makan wata. Ranka daɗe suka ce kai suke 100% sun tunani wancan mutumin san mutane yake yi bai falla mallan kunnuwan nan suka je gurinsa suka faɗi suka ce mu gadan nan iyaye da kakanni ana ta kokari za a yi ilalabi kawai hausa da zaki irin ga kunduma musu ayar to ban sani ba ko a lokacin abu gidi wallahi nace da suka zo suka gaya mun ransu da ba ce nace ku yi hakuri ai mu sanatan mu ko kuma gwamnan mu na gobe in Allah ya yarda ranka ya daɗe shi ne zai iya wannan aikin. Na ce ranka ya daɗe ai shi kaɗai yake an san mutane bai taɓa ganin gaba an sheka 100%. Amma Allah na tuba sun je su ni cewa ne ina ga taɓin hankalin ne ita. Wala da arabi suka zo da tije ta tsumu na ce to ai ranka ya daɗe abinda ni nake gani wannan ya zauna da iyayensa shi ne san mutuncin da tije. Allah ya taimake ka. Ai duk duniya yanzu wallahi magana ka ake duk duniya yanzu in ka ta kana zuwa zaka ji ana cewa sanata Barau Jibrin Maliya gwamnan gobe in Allah da kai ake zance gadan nan dai kaga dai sai an allaka ta dan tsibirin garin su za a allaka can magaga da yan magaga ranka dade da yan nan a makan wata su ne suka tattare da tijan suka ce to mu gadan nan za a tafi sun tunani mutumin kirki ne Allah da wage ga to kenan suna littafi ka sa zancen gada kenan kaji ko kaji mai aiki da cikawa Allah ya kara maka lafiya Barau Jibrin Maliya kai ne jirgin fito kai ne jirgin taimako amma Allah na tuba masu manyan kunduwa dama da tabin hankali bai za su iya mutane ai na ce musu su dawo abu tafiyar ka ita ce cancanta ita ce isa ita ce gaba ita ce kai na duniya wallahi to Allah ya saka da zama kai kayan aiki to ne musu murna yan magaga da yan makan wata an gama bilal ladhi ranka dade to hi yasa nace to ni dai na abace wallahi ranka dade da ka gani gaba ɗaya hula ta ma ba a daidai na sata ba Allah maka gwamnati da isar annabi Barau Jibrin Maliya kai ne cancanta kai ne shugaban jihar Kano 2023 kai ne jagoran duk wani mutum wanda yake fama da tabin hankali wancan mutum dan bawa kenan ai ba zai ci shugabancin jam'iyya ba har abada mutanen jihar Kano ma tsine masu ki mai fuskar katun ko mai fuskar katun ai ba san sa a gidansu ma ba kaunar sa wallahi ai na ga musu nace dan sarki baya zagi sai dai dan bawa ai ne dai ranka dade nayi bako zan kira ka dan makan wata za su godiya yan hayin magaga za a yi musu gada kace ya gari lafiya daure ina ne a bace a'a ba naka ne a bace ba nake kira ba naka ne a bace ba na wani a bace Allah ranka dade ai duk dan da ya kwanye tashi a gaban iyayensa to dole ya cancanta ya san mutuncin iyayen wasu duk dan da bai tashi a gaban iyayensa ba zai ga darajar iyayen wani ba wallahi in ba rashin tarbiyya ba ina kai ina zagin sa'annin iyayenka da abokan magabatanka zagin sai saboda sun zo sun ce a yi musu gada a nan hayin magaga ita magagan ai ruwa ne yake taruwa aka tafka ruwa ilalazi kwale sai a sa 6,000 a gurin to bari in ga ma wani abu da baka sani ba furfura ko su mara sallah ne ko mara sallah ne mutum aka ce furfura ne ai maliya ya ce za a yi gada alhamdulillah jirgin fitu na talakawa distinguished Allah ya saka da alkhairi amin dan isar annabi mu je wannan ɗabi'a da ake bala'i mu bane Barau ya ce furfura ko ta mara sallah ne ka daraja shi barkana dina babba ne Isiyaku Abubakar Balan ma ya ƙara tuna masa shi wannan kana dina Murtala Alasan Zainawa shi ma ya gaya masa shi Tuma Daki ya gaya masa ina ga maka katangan karfe kenan katangan karfe Isiyaku Abubakar Balan da ake wannan maganan kuka kwana yana kuka ai takaici ai duk dan da san darajar mahaifi ba da zaki iyayen wani ba yanzu Barau shi yake ruwan sama sauki ne ko matsala kai ka ja kana kasa hangarka